domin samun labarai masu saisaita natsuwa da jefa tausayi a cikin zukata. Gami da fiddo mafita, ku yi subscribing Aminci Novels TV. Ƙoshin wahala kashi na 21. Tun daga ranar komai ya koma daidai sosai, Jidda ke jin daɗin Bilal dan yana nuna mata su da ƙauna tare da tarairayarta. Abin da ya fi yi mata daɗi bai wuce yadda Bilal ya watsar da matarsa ba, don haka sai ta ƙara miƙe ƙafafuwa wai ita ga matarsu. Rayuwa ta yi mini zafi, komai ya tsaya mini cak, don iya wulaƙanci ya Bilal ya yi mini shi. Yau ina kwana 4 a gidansa, amma ko shinge na bai zo ba, balantana ya duba lafiyata. 'Yan gidanmu cak suka ɗauke ƙafarsu, babu wanda ya leƙo min. Wayata da ke ringi na ɗauka, 'yar gidan mama ce, ƙanwar mahaifinmu mai suna Maryam. Na ɗauka na ji muryarta kamar za ta yi kuka, ta ce, Kairat, yau dai gani na zo gidanku, amma mai gadi ya ƙi bari na in shigo. Wai Hajiya Jidda ta ba da oda, ba Hajiya Jidda ba ta bayar da oda in shigo ba. Jiya ma baƙi da yawa sun zo, amma wallahi ba a ba su damar shigowa ba. Wai wannan wani irin abu ne haka yake faruwa? Jinna ya shiru ne ya saka ta ce, to ni dai babu inda za ni, dan yanzu na kira Hajiya kaka ta ce kada in sake in dawo sai na shiga. To ni ma din na yarda da maganar kaka, dan haka ki fito a yi ta ƙare. Kit ta kashe wayar ba tare da ta ƙara magana ba. Abin ya mini zafi sosai. Na ciji leɓina na ƙasa, a zuciyata na ce lallai Jidda ta zo da sabon salo. Ai kuwa ba zai taɓa yiwuwa a hana 'yan uwana shigowa gidan ba, tunda duk gidan mijinmu ne. Saka takalmi na soso mai tudu wanda na aje don sakawa a falo, na fita raina a ɓace, na yi hanyar gate ɗin. Gadin ɗin gidan na hango Jidda tana waya, ta kalle ni ta zubar, sannan ta yi sauran kashewar, don dama ta yi hakan ne don in asala, kuma gashi na asala ɗin. Ina zuwa na kalli mai gadin wanda ke da kayan kaki a jikinsa, na ce, me dalilin hana 'yan uwana shigowa gidan mijina? Cikin girmamawa ya ce, Hajiya ake haƙuri, jin mai gadin ya yi tafiya, kuma bai bani appointment akan wani zai shigo ba. Ya bani umarni akan duk wanda zai shigo in kira Hajiya Jidda, idan ta yarda sai mutum ya shigo. Kallon Jidda ne wadda ke nufo inda muke, tana sanye da wani shegen takalmi mai mugun tsayi, ga wani uban gilas a fuskarta, no respect. Ta ɗan janye gilas ɗin kaɗan, sannan ta ce, Obinna, duk wanda ba zai bi dokar mai gidan ba, ka ƙyale shi, kada ka kuma wata magana, ka koma bakin aikinka. Ta faɗa hakan tana mana wani mugun kallon banza. Maryam ta ce, idan kun san wata ba ku san wata ba. Sai ta danna wayar ta kira Hajiya kaka tana shaida mata abin da ya faru. Kai sai Hajiya kaka ta shiga ɓangaren su Bilal. Ta yi sa'a ko Baba Abdullahi yana nan suna hira da matarsa Hajiya Rukayya, na ganin ta gimtse fuskarta, dan ta san ba alkhairi ya kawo Hajiya kaka ba. Hajiya kaka ta nisa ta ce, Rukayya zo ki da ke ni, ba murtuke fuska ya kamata ki yi ba, uwar rashin ɗa'a. Yanzu gashi nan kin koya wa ɗanki Bilal ya wulaƙanta 'yan gidansu, saboda shi ma yanzu ya yi gida ko? To wallahi ko a wace duniya yake, ki kira shi ki faɗa masa, wallahi ya yi maza ya bar Maryam ta shiga gidan nan, idan ba haka ba masifar akan ki za ta ƙare. Yo idan ma ba raina hankali wata yaya za a ce a hana 'yan uwan mutum shiga gidan ɗan uwansu? A ina aka taɓa yin haka? Ko ke 'yan uwanki sun taɓa zuwa na aka hana su shigowa? To wallahi a har ɗanki, daga ke har ɗan naki marasa kunya. Ko ya daga Hajiya Rukayya ta yi. Baba Abdullahi ransa ya kai ƙololuwar ɓaci, ya nisa ya ce, yaushe Bilal ɗin ya yi tafiya? Ashe shi yanzu idan zai yi tafiya haka kawai yake yin ta, saboda ya zama babba ko? Babu saka albarkar iyaye? Wallahi ni ma ban san ya yi tafiya ba, amma ka yi haƙuri. Lambar Bilal ɗin ya kira, ya ɗaga yana tsakiyar aiki. Bayan sun gaisa ne ya rufe shi da faɗa sosai, ta inda yake shiga ba ta nan yake fita ba. Bilal ya shiru kawai yana jin faɗan mahaifinsa. Ya ba shi haƙuri, ya kashe wayar, ya kira Obinna ya ba da umarnin Maryam ta shiga. Maryam na shiga ta kalli Jidda ta ce, to uwar mata, yanzu ma ai sai ki hana ni shiga. Uwar iyayi mai son raba kan 'yan uwa. Hakan tana hararar Jidda ɗin.
Jidda ta yi 'yar dariya ta haɗe hannayenta a ƙirji tana wa Maryam kallon rainin hankali ta ce, kin ba ni dariya wallahi, ai ta banzar tunda ita dai wacce take cikin gidan ba ta da wannan matsayin da za ta ba da doka da oda a ji, don haka ni ba ku burge ni ba. Ta faɗa hakan tana nuna halin ko in kula. Har Maryam ta yi gaba sai kuma ta dawo ta ce, Jidda ma kike kowa? To idan ban mayar miki ba, ki ce ni ba jikar Hajiya kaka ba ce. Ke ma da kike wani fiffigewa, wai ke ga kista a wajen miji ko? To wallahi ki ji tsoron Allah. Dan duk matar da ta saka ido ana wulakanta ƴa mace tana jin daɗi, to wallahi wata rana ita ma sai an wulakanta ta. Wata rana ita ma don haka ki guji ɓacin rana. Dariya sosai Jidda ta yi ta ce, oho dai, tsabar rashin zuciya ya ce baya so, amma sai da aka liƙa masa. Ta faɗa hakan tana tuntsirewa da muguwar dariya. Na yi gaba sai kuma na dawo na kalle ta. Idanuwa na suka cika ɓam da hawaye. Ban yarda sun zubo ba na wuce sashi na bar su ita da Maryam suna ɗauki ba daɗi. Sosai maganar da Jidda ta faɗa min take min dukkan gaɓoɓin jikina. Na kwanta akan ɗaya daga cikin kujerun falo na saki kuka mai ƙarfi. Tabbas na cancanci Jidda da yi mini gori. Yau kwana na 4, amma ko albarkacin haƙƙina da ke kansa ai ya kamata ya sauke min. Amma madadin rashin hakan gashi nan matarsa na wulaƙanta ni. Haba Kairat, yanzu dan wannan banzar ta faɗa miki magana shi kenan kike kuka? Ai kuwa matuƙar za ki dinga yi mata kuka, to kuwa ta samu lagon ƙuntata miki a gidan aurenki. Ki zama jajirtacciya a gidanki. Na san kina da dauriya amma ki ƙara daurewa kin ji? Ta faɗa hakan tana share min hawayena. Nan dai muka shiga hira take ce min gobe za a kawo mini gara. Ba gama haɗawa ba ne na ce mata babu komai. Ta ce yanzu ma daga asibitin nake na je duba Rashida. Kin san tun bayan bikin ku ba ta da lafiya. Ta faɗa hakan cikin damuwa. Ni ma cikin damuwa na ce inna lillahi. Ashe har yanzu jikin ne? Shi yasa da na buga mata waya na ji shiru. Tun shekaran jiya nake kira amma switch off. Na faɗa hakan cikin damuwa. Maryam ta ce ke dai bari ta yi wallahi ciki har wata 4. Da sauri na saki Salati tsabar tausayi kamar zanyin kuka na ce yanzu ya jikin nata. Maryam ta ce ai da sauki ma yanzu. Dan wallahi ranar da ta yi ɓaran da muka je baki ga abin tausayi ba ko magana ba ta iya ba. Sai dai idanu. Dan ta zubar da jini sosai ai yanzu da sauki ma. Ciki na ya hautsuma dan idanuwa na suka kawo ruwa. Don komai idan aka saka Rashida a cikin mai muhimmanci ne. Tun muna ƙanana idan ɗayanmu ba shi da lafiya, to za ka same mu cikin wani hali. Maryam ce ta dinga rarrashi na amma duk da haka ban daina kuka ba. Tunanin halin da Rashida take ciki shine ya fi tsaya min na ce, insha Allah zan je in duba ta. Fatan mu dai Allah ya bata lafiya mai ɗorewa. Na faɗa hakan muryata na rawa. Washe gari jikina duk babu daɗi. Na kira wayar yaya Aliyu mijin Rashida ya fi sau 5 amma bai ɗaga kiran ba. Ƙarshe dai na haƙura. Na fito daga wanka kenan na jiyo ƙarar tsayuwar mota. Jikina yana rawa na leƙo na hango yaya Bilal yana fitowa daga cikin motar. Kayan da ya sanya sun yi matuƙar amsar shi. Kyansa ya ƙara fitowa sosai. Hawaye masu zafi suka fara ambaliya a cikin idaniyata. Na saka hannuna na goge. Ban gama yi da abin da nake yi ba na hango Jidda ta fito daga sashenta. Ta ci uban riga da wando English West. Sun yi mata kyau matuƙa. Ta rungumi yaya Bilal shi ma ya rungume ta sosai kamar wani zai kwace ta. Tuni wani abu ya tsaya mini a zuciyata kamar wani mashi ko kuma guduma. Tsananin kishi na ya kai ƙarshe. Da sauri na saki labulen yayin da shi kuma ya ɗauki Jidda kamar 'yar tsana suka yi ɓangaren Bilal ɗin. Na kwanta a kan gado na hau aikin yin kuka wanda a yanzu ya zame mini kamar wani abinci. Ina da komai a sto ɗina. Dan tun kafin a kawo mini gara ya ajiye wa kowaccen mu abinci. Firij ma cike yake da abubuwa na more rayuwa. Ni dai miji ne ya zame mini wahala. Dan tun da muka yi aure ban ƙara saka shi a idona ba sai yau. Ina cikin wannan yanayin na ji ana buga ƙofar ɓangare na. Jikina duk babu ƙwari na zo na buɗe. Wanda na gani a tsaye ne ya sa ni waro idanuwa na waje. Yayi Salim kai ne? Na faɗa haka ina matsa masa. Na gaishe shi ya ce, ai ba ni kaɗai ba ne ma
da su mama ne har da Hajiya kaka. Buɗe idanuwa na yi murna ta ishe ni, 'yar damuwa ta na ji ta kau. Na rungume Hajiya kaka ina cewa I miss you so much my Hajiya kaka. Ita ma rungume ni ta yi tana tsokana ta. Wai tun da na yi aure ko kiranta a waya ban yi ba. Sosai muka sha hira, a nan ne ma ake hirar zancen rashin lafiyar Rashida. Na ce Hajiya kaka ina son zuwa in duba ta. A'a 'yar nan ba a haka, daga aure sai kuma ki fara fita, yanzu ma daga gidan Mairo muke. Ita ma ta saka mini kuka wai sai ta biyo ni mun zo nan. To shi ne fa na ja mata kunne akan ba za ta bi ni ba. Su ko mijinta gashi nan gaban ki Salim, ko kallon ƙurar zancen mu bai yi ba. Daga baya ma ya fito waje. Shi ne na biyo shi na ce sai ya kawo ni gidanki. Amma gidan Rashida muka fara zuwa tun da ya fi kusa da gida. Dariya na yi na ce Allah sarki Mairo, ai ita ga gida ma babu nisa tun da bayan gidanmu ne. Amma Hajiya kaka ya kika ga jikin Rashida? A wallahi jikinta da sauki sosai. Ai da yake ma an sallamo ta da wuri. Ita kuma haka Allah ya tsara mata. To Ubangiji Allah ya bata na aiki. Dukkan mu da amin muka amsa. Aka ci gaba da hira. Hajiya kakan ta leƙa ta ga garar da aka kawo min ta ce a gara wallahi ta yi. Wannan dai idan ba rabawa biyu zaki yi ki ba waccan figaggiyar ba. Ai har sai ai shekara ma. Ta faɗi hakan tana dariya. Har ƙofar sashi na rako su. Mama ta ce to Kairat mu yi ban kwana gobe insha Allahu zan wuce gida. Allah ya bada zaman lafiya. Na amsa da amin, hawaye na fitowa daga idaniyata. Au, yau na ji ɗan jakar uba. A yanzu Bilal dan Allah kana cikin gidan nan, amma har muka gama zaman daɓaro baka shigo ba saboda kana wajen wannan ƙwailar matar taka ko? A to a hirɗinka idan aka shiga haƙƙin jikata dan ina ji maka tashi da ƙonannen jiki. Ta faɗa hakan tana rarraji ta wuce, ko kunyar idan Hajiya kaka bai hana ta ɗafewa a jikin yaya Bilal ba. Shi ne ma ya ji kunya ya ture ta gefe ɗaya. Ya durƙusa har ƙasa yana gaida su mama. Hajiya kaka ta ce a to ni dai na faɗa maka ka biye wa mace ka faɗa wata tsundum wallahi, kuma duk ihun Garƙaya da Abdu ba za su fito da kai ba. Ta faɗa hakan tana yin gaba abinta. Bayan su Hajiya kaka sun tafi da daddare, na yi wanka na mai kyau da sabulun da mama ta haɗo mini na gyaran fata. Na ɗauko Ƙur'ani ina karanta sai na ji zuciyata kamar an wanke mini ita fes. Na ɗauko wayata na buga wayar Rashida. Na ci sa'a ta ɗaga da sauri ta ce a lallai amaryar yayana kin manta da ni ko? Da tuni yanzu ina barzahu, amma ko ki zo ki duba ni ko? Duka lokaci ɗaya ta sako mini waɗannan tambayoyin. Na ce ayya Rashida kin fi ƙarfin hakan a wajena. Ni ma shekaran jiya da Maryam ta zo shine take faɗa mana abin da ya faru. Har kuka sai da na yi wallahi. Dai muka ci gaba da hirar mu ta aminai. Ta ce kin buga lambar Maryam kuwa? Ba ta amsa da na buga, ita ma a kashe. Shi yasa duk na ji kamar na rabu da wani abu mai muhimmanci a rayuwata. Me ya faru da wayar ta? Kin san fa washe garin ranar da aka kai ta suka yi faɗa da Khadija. Shi ne ta fasa mata wayar. Bata tsaya a nan ba. Ta shiga ɓangaren ta duk ta gurguza kayan wuta masu amfani da kayan kicin ɗinta. Ke dai bari Kairat. Jiya dai Khadija a gida ta wuni. Dan yaya Aliyu cewa yayi ta koma ta gyara tarbiyyarta sannan ta dawo. Ina faɗa miki da yake yaya Aliyu ɗan duniya ne. Kayan da ya canja wa Khadija na kayan wuta da kuma kayan kicin su ya ɗiba ya ba wa Maryam. Tana kaiwa nan ta tsiri da dariya. Ni ma dariyar nake na ce Rashida kin ma fa kina da makamancin wannan matsalar. Ki daina dariya. A fahimtar ki haka ne, amma a fahimta ta ba haka ba ne. Da za ki kwana ɗaya a gidana, da sai kin ci dariya har cikin ki ya ƙulle. Abin da baki sani ba shine yaya Aliyu dai da kika sani mijina a gaban Nadiya yana nuna kamar yana son ta ne ko kuma tsoronta, amma wallahi ko ɗaya babu haka. Shi dai na yi ne kawai saboda fita haƙƙinta, kuma wallahi sanda Nadiya yake yi mai ya fi nashi yawa nesa ba kusa ba. Don haka ki daina zaton ko akwai wani abu. In ma asiri za su yi to ni na fi su har a wajen Allah. Don ni zuciyata a wanke take fes. Babu wani abu a cikin ta, kin ga ko ƙarshe kansu zai koma ko ma me. Ke da kai na yi kawai don ni a fahimtar ta
ko wani abun suke yi wa Rashida, don tsaf na san mama Ikilima cikinta da wajenta ba su da tsoron Allah ko ɗaya. Su dai kansu kawai suka sani da kuma 'ya'yansu. To masu sauraro a nan za mu dakata, sai ku tara da mu a zuwan shiri na gaba domin jin da za su ci gaba da kayawa. Ma'assalam.